things the wrong way. Put up in the club, give them a run, give them a jump. Everybody, Oh, it's amazing. Boy, you know, say if I give you body, you go search it. You know, go fish from the MIC, cause you could lose control. Hey, Macadamia, he is handsome and innocent. She is pretty and naive. They meet and become lovebirds. They are rollicking, obsessed, and having fun. Suddenly, they become victims. Why? All because of family clash. Hey, ni da kai ba na bukatar jituwa ko wani sasanci a tsakaninmu. Har sai na ɗauki mataki akan abin da kai mu. Tanadi da tanadi, gwamnati gwamnati, bakin rai bakin fama. Ka gayyato iya masifarka da gabarka. Ni na daɗe ina tsama yau. Masoyiya ki so ni ki sani in da mota ganin ki tun da fara ai na san kwana da mota babu tantama ta ko ki zo in sai ki mota ba ki sani mita ai ganin ki na rabota kuma za halin ku yanzu shi nake gujewa da kun ga yar fara dagwas tana wucewa sai ku sa ido kuna ta kalla ba ni so ba za ni zo ku sani yau a mota. Macadamia, a violent love story. Macadamia, a love story of two generations. Starring Adam Izangu, Halima Ibrahim, Abbas Sadiq, Rashida Adam, Alinuhu, Tijana Asasi, Asma Osani, Jibril Esfagi, Awal Isa West, and others. Macadamia. Mata yau ai sai mai mota, wadda yake sare so ya sananta, sannan a sanyi mai bayan rabota. Kimbergini na miko soyayya bakan gamiya. A story with hatred, maltreat, dislike, and brutality, all because of a relationship. Sadiq and Mafia, Macadamia, watch out.